frames. Yawa to kamar da kuka na title ɗin bidiyon nan zan nuna maka yadda wayar ka za ka rage mata zafi. Ya wani yana aiki da data amma tana yin zafi. To me ke kawo wannan dan Allah? Misali yanzu farko dai mu haɗa cikin bidiyon ma. Misali yanzu ka shigo cikin WhatsApp ɗinka, misali kana chatting ko kuma ka shiga cikin bidmate naka kana downloading. Ka shiga cikin bidmate naka kana downloading, za ka ga wani wayar shi ta ɗau zafi. Me ke sa wannan abin? To da farko misali yanzu ba zan kunna data ba saboda kawai zan nuna muku abin ne. Misali yanzu wannan ne, misali bari ku ga wani abu. Misali nan ina cikin browser ko nan browser nake. Misali yanzu nan browser nake, sai ga wayar ta ɗau zafi. Me ke sa? Yawa kaga abin da ke sa shine in kai misali mai da mayazan za ka ga ai nan diga abubuwa nan diga abubuwan da na shiga nan a yau kawai ko. To a lokacin to misali inda nan kawai kake browsing, to abin da ke sa wai ka ta ɗau zafi duk in ka share wa'annan abubuwan duk ka share su gabaki ɗaya. Sai ka dawo kan browser ka. Ta nan ne kawai za ka ga wai kana ta yi amma ba wani zafi na ta ɗauka, ba ta wani slow, ba wani abun nan. Saboda shi wannan amfanin share shi, in kuka share ma nan za ku ga nan gwan RAM ɗinku 1 GB ne amma kuma za ku ga process MB 60.